kallon rana, shi ne bin ikon motsi a dare da rana. Kai salatika ya Allah banda annabina, dai shi ne kamun gwiwar waka ni ban dara ba. Yan uwa ku ji ni ku saurara zan yi bayani kan wanda dai ake yayi mai kyau na launi. Zuciya ta taka mu da santa ba na sakuni, ai gare da ce ku sani ko da ma ban faɗi ba. Sanki ne yake yi min yawo a cikin jikina, zuciya ta soyayya mata ɗauri a cikin jikina. Sassan jikina sun narke do saboda kauna, shayar da ni ruwan ƙauna san ba zai sha ba. Sanyi shi nake ji a jikina, zo ki kula ni, bargon soyayya ki ɗauko su ki rufe ni. Barwa yana ta sauka fadar so za ki kai ni, furta min kalmar so matso ka da in bar zufa. Gaskantar da kai gwamna kuri an da ke ce gaba. Yan mata an gabanki suna rukusa suna ta tuba, shi fitar da soyayya za ki minki mini maraba. Zan sake min lamuni da zauna ba da yaudara ba. Kyakkyawar diya mai alkunya zinariya, mai nutsuwa san ba ta girman kai sarauniya. Gun ilimi landabi Khadija ce lamba ɗaya, ki fito ki ganni salis kan kin jiya ya ta baba. Shiraɗi na addini kin bi su kin katange, gabin iyaye sau da kafa babu waige. Ki sa ranki Allah dai ne babu tsage, garko da san ma'aiki san ba a nuna mata ba. Ko da yaushe wata na harshe na ke ɗauke kira, shi yasa na yi ɗan mana ɗin mai kinki za da sara. Da zo ina ambatan suna yankewa gadara, ni ne kaɗai na kisa niskan ba wani ne ba. Da san kina ji na ni a ranki da makar saraki, san ba a ganin ɓacin raina sai an taɓa ki. Lokaci guda na bayan da sirri na kike ta ɗauki, zan sake rike alƙawarin sokin jiya ta baba.